haba dattaka a lafiya dan Musa kun kusa sanatan arewa aya dattaka a lafiya dan Musa kun kusa sanatan arewa dattaka a lafiya dan Musa kun kusa sanatan arewa aya aha dattaka a lafiya dan Musa kun kusa sanatan arewa farko na kirayi sarkina wanda ya uba da ummina kana na yi salati kan ma'aikina ahali ne ba zan bari ba aya tabba dattaka a lafiya dan Musa kun kusa sanatan arewa ado gwaje ne na mai dawaiya zan yi jifa na fansa gayya ga sannata na arewa kwankwaso duniya na abina HOD uban mu babba aya dattaka a lafiya dan Musa kun kusa sanatan arewa kwankwaso kaja sun saki suna girma ka tafi da jama'ar su sun barma lace dan Musa gwani na al'umma sannu kwankwaso makurar gurewa aya tofa dattaka a lafiya dan Musa kun kusa sanatan arewa baba da aiki muke yi matake ka yi gaskiya sannu dan icen marke sannu sannu ba manke yanka ka take ja da kai lallai ba za iya ba aya aha dattaka a lafiya dan Musa kun kusa sanatan arewa a lafiya sanatan mu yan kasar Hausa Rabi ikon kusa sannu sannu da Musa na ce girman bishiya ta yorasa na ce ka isa majinin tunawa dattaka a lafiya dan Musa kun kusa sanatan arewa ga sanadi na baitukan ta zo hajiya amina ya jodi mai kwazo tanan Musa ubangida bani gwarzo hajiya amina Allah kyale kauna aya dofa dattaka a lafiya dan Musa kun kusa sanatan arewa Allah hajiya amina HOD gwanata amana ta kwankwaso kin basirata ta aka lafiya ya ga mazan jiya alhaji ya amina ga garkwai kwaya haba dattaka a lafiya dan Musa kun kusa sanatan arewa aiki a barwa dan Musa bacci a barwa kasa komai zayin kabar gajere bai kama dogo aiki a barwa dan Musa bacci a barwa kasa komai tsayin kafar gajere bai kama dogo aiki a barwa dan Musa bacci a barwa kasa komai zayin kabar gajere bai kama dogo aba aiki a barwa dan Musa bacci a barwa sama kasa mata komai tsayin kafar gajere bai kama dogo nace komai zayin kabar gajere kun kusa mun yarda kwankwaso za mu tafi tare
sai sa na ce kwankwasa ba ka da makusa na ce ka shiga ta inuwa magauta ka bar su rana Aiki a bar wa ɗan Musa bacci a bar wa gasa. Komai tsayin kafar gajere bai kama dogo. iya aikin da kai ba zan faɗi ba Kwankwasiya, dan babu wanda bai sani ba kwankwasiya, indai mutum ba mutuli ne ba kwankwasiya. lallai ba za ya manta ayyukan ka ba ƙarya da kuna Aiki a bar wa ɗan Musa bacci a bar wa gasa. Komai tsayin kafar gajere bai kama dogo. na ce na ji suna wai a goge suna kai ƙaryar kabari ka san ashana tuwo ne ba ya canja suna haba goge kwankwasa zuciyar mu lallai ba babu rana Aiki a bar wa ɗan Musa bacci a bar wa gasa. Komai tsayin kafar gajere bai kama dogo. na ce HOD a gaida giwa sun ji waka sai ta ciya ta kowa mamakin zama makwirar kwarewa duniya kike mai hannuwan rabawa hajiya na muje a faryabawa na ce ta garkike kuma ta kowa ke ce kwankwasiyar dole in yabawa ke ba man biki nan kwabin naki yana da rana saba Aiki a bar wa ɗan Musa bacci a bar wa gasa. Komai tsayin kafar gajere bai kama dogo. ya tattaka lafiya dan musa kwankwasa sannatan arewa haya aha Tattaka a lafiya ɗan Musa, kwankwasa sannatan arewa. aiki a barwa dan musa bacci a barwa kasa komai zayin gabar gajere mai kama dogo Aiki a bar wa ɗan Musa bacci a bar wa gasa. Komai tsayin kafar gajere bai kama dogo. rawar baza riga na yi farin ciki zan kai farmaki wanda ya yi haka zai karko rawar baza riga zan miki in ki kai mini kyauta rawar baza riga baza rawar saba riga yanga rawar baza riga baza baza saba riga soyayya zana baki bani kan hanya in na ja ki bini ke ci mai fiye ni tunani